mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna KHALIFA TV. A yau za mu gabatar muku da sabon darasi ne. Za mu nuna muku yadda za ku cire kinematser watermark. Da fari za ka ɗauko wayarka, za ka je kan abin browsing ɗinka Chrome, za ka buɗe, za ka yi searching ɗin AC market. Za ka jira ya buɗe, da zarar ya buɗe za ka shiga wannan na farkon, za ka shiga, za ka jira, za ka danna alamar download, za ka ga an sa download now, sai ka taɓa, za ka yi downloading ɗin shi, da zarar ya shigo sai ka yi installing ɗin shi. Za ka fito, za ka goge kinematser ɗin wayarka, sai ka zo gashi nan za ka shiga, za ka jira ya buɗe, da zarar ya buɗe za ka yi searching ɗin, kinematser. Za ka yi searching, za ka shiga, gashi nan za ka ga duk wani bayanai akan shi, gashi nan. Za ka danna nan, za ka yi installing ɗin shi, za ka yi download. Gashi ni da yake na yi installing ɗin shi, ya gama shigowa. Za ka fito gaba ɗaya daga ciki in kai installing ɗin shi, za ka zo, yauwa gashi nan za ka shiga. Haka jira ya gama loading, za ka shiga, ka shiga. In ka duba za ka ga watermark ɗin nan wajen ya fita. Watermark ɗin wajen ya fita. Shine yadda za ka yi ka cire watermark.